ta yi ajiyar zuciya, ta kalle ni ido cikin ido. Ta ce min gaskiya wannan abun da ka zo da shi bid'a ne. Na ce haba, ke matsala ta da ke ba kya son fahimtar abu. Abun nan na gaya miki wata gagarumar matsala ce ta taso min. In ba ke ba zan tunkara ya min maganin wannan abun. Ta ɓaki ji na miƙa mata zarmado. Ta kai hannunta ta riƙe, ta jinjina ta, ta ga yadda ta yi kauri, ta kumbura kamar wani abu ya same ta. Ta ce haba me ya same ta ne haka? Na ce to ai matsalar ne. Yanzu kawai ba ni dama za ki in ɗan yi niƙa. Idan na yi niƙa duk matsalar da ke gare ni za ta kau. Ta ce a'a kuma in abin cuta ne shi kenan, nima cutar ta same ni kenan. Na ce mata a'a haba, ba fa cuta ba ne. Wani yanayi ne na samu kaina da nake cikin matsala. Dole sai kin ba ni dama na yi hakan. Ko so kike in je wani wuri girma na da mutunci na ya zube tun da ina da ke. Kalla fa na miƙa hannu na matsa lemun nata. Na ga gasu nan su ma sun yi girma. Na ce haba ƙanwata. Yanzu ni da ke yanzu in ba ki rufa min asiri ba wa zai rufa min asiri? Na ƙara miƙa hannu na shafo lemon 'ya'yan mangwaron ta kenan wato dukiyar fulani. Na gansu daidai yadda nake so. Na ce haba ƙanwata. Sai ta fara irin shagwaɓan nan. Hakan ya bani dama. Duk wannan shagwaɓan da take zarmalulu na hannunta ba. Tana ta murtsuka daidai kan. Ni kuma hakan ba ƙaramin kunna ne yake yi ba. Domin na tabbatar da cewa wannan yarinyar ya kamata ta rufa min asiri kuma ban ga alamun za ta ƙi ba. Kawai kasancewar wannan ne lokaci na farko da nake cikin irin wannan yanayin na tunkare ta. To amma dai na san ba za ta ƙi ba. Saboda haka yanzu dagewa zan yi in lallaɓa ta har ta amince.